bakin ciki sai dai kuma to hasada ga mai raba taki ce malam kawo keke an ba shi budurwa muna murna. Dan bakin ciki sai dai kuma to hasada ga mai raba taki ce malam kawo keke an ba shi budurwa muna murna. Dan bakin ciki sai dai kuma to hasada ga mai raba taki ce malam kawo keke an ba shi budurwa muna murna. A farko da sunan sarki na Allah mahalicci, sarkin da ya kagi dare rana gwani managarci. Ya Allah ka tsarkake harshe na zama rubuci, a waƙar da zan yi wa gwarzon nan malam kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Ya rabu talati ba adadi da tawa ma'aiki, domin fasilarsa a yau na taho nake buɗe baki. A yau raidi na taho zan yi wa 'ya'yan baki, ka kwantar da dukkanin hankalin kamalan kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Yan uwa ku bani aran kunnan ku zan wata waka, a 'ya'yan fiya 'ya'yan hasada za na yi wa waka. Malan ya kama uwa da uba san bashi shakka, iyaye suna sa albarka a malan kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Da ina kuke ne 'yan hasada Allah ya yi, karfa ku ce za ku ja da zance na buwayi. Cikin ranku ba kwa soyayya aure kuma zai yi, sai wani ma abin sai ran shagali a auren malan kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Wasu hasada gadanta suka yi aikin banza, ba mu san kana yi ba in kayi kaya a banza. Aikin banza wankin tifa kai a banza, wanda yake taɓa kekedi ya shirya shirin karɓar rabi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Shiri kala da kala ba wanda ba ku yi marba, don kun ce ba aure na ta zayayyo ba. A ƙarshe ma kun ce lalata zai a duba, yayanta sun duba sun ce malam kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Dukkanin abin da ka so ba a yi ma hasada ba, dokar maka fara in ka yi ma ba za ya yi kyau ba. A yau hasadar da kuke a gare shi ta zama riba, da Allah ka kara tsare malam kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Ashe duk karfin tusa ba ta hura wuta ba, ashe duk ɗana halar gai da umma da baba. Ina da hankali da tunani san ba zan bijire ba, da kama iyaye sau da kafa malam kawo kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Idan da akwai ilimi a gare ka ka zama gwarmai, idan da akwai tarbiya a gare ka ka gama komai, idan ka rike Allah da Rasul ka zama jarmai, abin da na jajjera su ne halin malam kekedi. Dan bakin ciki sai dai kuma tuwan su daga mai raba taki ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Rana ta murna ran
shagali ku zo mu yi shoki. Maza mata yara manya suna yin ɗauki. Ga Madina da 'yan babu su ma sun fito sun yi ɗauki. Mun tara kuɗaɗe na mu za mu kansa auren kekedi. Dan bakin ciki sai dai ku mutu an daga mai raba take ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Maman mu Khadija a yau kin haifi mai kyan hali. Akwai ilimi na tsuwa tarbiyya kololi. An ce kyawun na halak ya gaji mahaifi. Mun tara kuɗaɗa mun yi shiri mu kansa a auren kekedi. Dan bakin ciki sai dai ku mutu an daga mai raba take ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Rigijan na zo ne da tamburan ban girma. Niwa Alhaji Musa Gwani gashi da himma. Baka amanar malan ka rike ta da girma. Allahu ya kara ma arziki da kai da masoyan kekedi. Dan bakin ciki sai dai ku mutu an daga mai raba take ce malam kawo kekedi an ba shi budurwa muna murna. Na gode wa sarki Allah da yabban dama. A nan zan sa aya na tsaya a yaban da naima. Yusuf dadi yan fitu ne tsara yayi ma. Allahu ya nuna auren ka malan ka wake gedi malan ka wake gedi. Dan bakin ciki sai dai ku mutu an daga mai raba take ce